Soja mazan fama, kun ji mazajen gaske. Yan uwa labarai zan baku akan haduwa ta da sojoji. Wata ranar Laraba ce ba zan manta da ita ba. Ran 27 a watan 10 2018. Na saka wandon sojoji muna tafiya muna jira. Ne da abba abokina, ashe sojoji sun gano mu sai suka biyo bayan mu. Sojojin su biyu ne dogaye kuma karfafa, suka sha gaban mu da saure. Na bayan babur ɗin ya duro, kamin na hankara sojan har ya ci kwalar wandona. Sai na ce inna lillahi, na shiga hannun koma, ni ziyara da kaina. Shi kuma abba abokina yana ta zare idanu. Sojoji sun samu ba damar kubucewa. Farko dai sojojin suka fara yi mun wani yare, ni ba na jin yaren. Abba abokina shi ma haka baya jin yaren. Da suka yi mana turanci sai muka gane nufin so. Ashe wai cewa suke in dai ni soja ne in nuna musu shaidata. Nan faɗa ya sai na ce musu aini MT nake, bani da shaidar komai. Ɗayan sojan ma sai ya rike ni, abba yana kallo na. Ya ce si haƙuri, suka ce masa ba za su ba. Sai suka ce masa kadai sake yin magana a wajen nan. Abba ya koma gefe na kallon ikon Allah. Ni kuma sai suka ce mun ga tsare sai in zaba, ko dai in cire wandon annan take in ba so. Idan kuma ban yi hakan ba to lallai za su tafi da ni. Rigar jiki na karama ce ba dogowa ce ba. Shi kuma abba abokina rigarsa dogowa ce. Sai ya cire ta ya bani, na sa ya saka tawa. Na cire masu wandon na ba su suka karba. Bayan sun karbi wandon sai suka sa mana doka, da godo muka taka. Sojojin suka juya suka hau babur din su. A lokacin ko janguza fara gaza su, ko baka ba fara gaza su, ko wucewa suka zo yi, sai muka haɗe da su. Allah ne mai sani. In har kai ba soja bane, hular soja karka saka. In har kai ba soja bane, sarkar soja karka saka. In har kai ba soja bane, rigar soja karka saka. In har kai ba soja bane, wandon soja karka saka. In har kai ba soja bane, takalmin sa karka saka. Na saka wandon soja, na kuma haɗe da sojoji, da kyar na kwace kaina, kai haɗuwar ba daɗe. Soja mazan fama, soja namijin gaske.